Masauraro Assalamu alaikum ga labaran duniyar daga nan tashar Al-Bahrain Hausa. A labaran za a ji cewa mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce babu wani rashin jituwa tsakanin mai gidansa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kazalika jigo a babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya Alhaji Sule Lamido tsohon gwamnan jihar Jigawa ya ce zai baiwa shirin haɗaka na ADC cikakken haɗin kai da goyon baya sai dai kuma yana nan a cikin jam'iyyarsa ta PDP. Muna nan a PDP amma kuma gari shine muna rigima cewa ko da gyara PDP ta gyaru ko kuma shine mu ma shi zai rigima dauki yake so da PDP kai ta wani mu kuma da wannan bangaren mu kai ta wani haɗaka. Mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce babu wani rashin jituwa tsakanin mai gidansa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Malam Garba Shehu ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da sashen Hausa na BBC game da wani littafi da zai kaddamar a ranar Laraba kan irin yadda suka yi aiki da shugaba Muhammadu Buhari mai taken According to the President. Garba Shehu ya ce akwai jita-jita irin ta mutane da yada abubuwa da ba su da tabbas a kai da aka yi masa tambaya kan ko me yasa Buhari baya halartar taruka ko tsokaci kan wasu abubuwa na gwamnati sai Malam Garba Shehun ya ce Buhari ba mutum bane mai son shiga abin da bai shafe shi ba na wasu matakai da yake ɗauka idan aka tuntuɓe mu za mu ba da amsa. Sannan game da littafin da ya rubuta yana mai ganin ya kamata mutane su fahimci wane ne Buhari da tsarin ayyukansa ganin akwai mummunar fahimta da ake yi wa tsohon shugaban. Ya ce Allah ya ba shi damar yin aiki a fadar gwamnati kuma tsawon shekarun da ya yi yana aiki akwai darussa da dama da suka koya da ya kamata na baya su yi koyi da shi. Sannan matasa da masu karatun jarida akwai abubuwan koyo sosai daga rayuwar Buhari da ayyukansu a fadar gwamnati. Littafin dai ya yi bayani kan rayuwarsu a Bila da fito da bayanai na gaskiya kan wasu zarge-zargen da aka rinka yi wa shugaban, kama daga batun tsaro, diflomasiya da wasu batutuwa masu muhimmanci. Ya ce karanta wannan littafi zai sake gamsar da al'umma fahimtar wane ne ainihin tsohon shugaba Buhari. Sannan ya ce ko yanzu da aka ga yana kame jikinsa, ƙoƙari ne na bawa kowa dama da kau da kai, saboda baya son shishigi kan wasu lamura da ba su shafe shi ba. To a nan kuma jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya Alhaji Sule Lamido ya ce zai baiwa shirin haɗakar 'yan hamayya cikakken haɗin kai da goyon baya don tabbatar da cewa an kawar da jam'iyyar APC a babban zaben shekarar 2027. Sule Lamido ya ce yana cikin jam'iyyar PDP daram amma zai yi wa jam'iyyar ADC aiki kamar yadda Nyesom Wike yake yi wa jam'iyyar APC aiki alhalin kuma ɗan PDP ne. Tsohon gwamnan na Jigawa ya ce akwai rainin hankali dangane da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da abin da Wike yake musu a PDP. Don haka shi ma dole ya rama wa ADC kuma babu wanda zai raba shi da PDP. Sule ya nuna cewa halin da Najeriya ke ciki a yanzu ba lokaci ne na nuna ɓangaranci ba, lokaci ne na duba wane ne ya cancanta a mara masa baya ba tare da la'akari da jam'iyya ba. Ya ce batun jam'iyya ya haifar da tarin kalubale da matsaloli na bangaranci da rabuwar kawuna a Najeriya wanda dole ne a warware hakan. Duk da cewa matsalolin PDP haddasa ta aka yi don haka babu inda zai je in ji shi, kuma babu wanda yake tsoro ko nuna munafurci. Ya ce abubuwa da dama ana sa son rai a ciki don haka shi ya san tsarin da zai bi saboda al'umma ce a gabansa. Kuma dole ne ya yi aiki domin kare PDP da baiwa ADC ƙasar. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Al-Bahrain Hausa. Gwamnan Katsina Umaru Dikko Radda ya ce galibin 'yan bindigar da suka addabi jihar su 'yan asalin jihar ne ba wai baƙi ba. Gwamna Radda ya shaida hakan ne a wata tattaunawa da kafar talabijin ta Talas a Najeriya kan matsalolin tsaro da hanyoyin kawo ƙarshen 'yan bindiga. Ya ce galibin 'yan bindigar sun fito ne daga asalin ƙauyukan da matsalolin tsaron ke addaba, kuma sun san iyayensu da kakanninsu kuma tare suke rayuwa da su, in ji Dikko. A cewarsa matsalolin tsaron sun tilasta wa gwamnatinsa kafa jami'an tsaron sa kai a yankunan domin taimaka musu wajen samun sauƙi. Duk Radda ya ce ba abu ne mai sauƙi ba, amma suna ci gaba da aiki da al'ummomin waɗannan yankunan wajen sake fahimtar matsalolin domin ganin yadda za a daƙile matsalar baki ɗaya. A cewar gwamnan, babu wani ci gaba da za a samu a yankunan da matsalolin tsaro ya addaba muddin ba a samu sauƙin yanayin da ake ciki ba.
Kamfanin matatar man Dangote ya rage farashin litar mai daga 840 zuwa 820. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar a jiya Talata, rage naira 20 kan kowace lita na da alaƙa da sauyin da aka samu na farashin mai a kasuwannin duniya. Ko a watan Yuni ma sai da kamfanin ya rage farashinsa daga 880 zuwa 840. Gidajen mai irin su MRS da Adoba da Hedin da sauransu da ke da yarjejeniya ta musamman da kamfanin ana sa ran su rage farashinsu ya tafi daidai da yadda matatar ke sayar da fetur ɗin. Wannan sauyin farashi da ake samu daga kamfanin Dangote lokaci zuwa lokaci na yawaita haifar da cece-kuce da martani daga sauran 'yan kasuwa da ke harkar man fetur. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan tashar Al Bahrain Hausa. Sunana Baba Alhaji Ashbab.